awarwaraye awarware zagaye a raina fitar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙarya matasa soyayya warwaren samari ake ta gasa mai karfi ja da mai kumari kuma kana bige sa in ba sa aka tinka bari yi a sannu sannu soyayya babu tun kumari bai karya matuta a soyayya irin ta kauna kama nuna keta a soyayyar rikon amana karku nuna wauta a lobayyar ku yan uwana kun ji shawara ta yan mata har da ku samari da ƙwarya